Kuna da Queen Sleepy. Wawan kowa. Namu lungu da sako namu buri da kauye namu ne arewa gaba ɗaya namu ne Abuja da Bauchi namu ne Taraba da Yola namu ne arewa gaba ɗaya namu ne cilin dilin muka fara filin Ola Niga da Phil suka fara Bollywood da Kid Oda Show suka fara filin kaga mu a arewa ake ta calling kowane lungu da sako da birni da kauye da city arewa ta yaye gaba ɗaya namu ne kowane gaye bala da bala'i to gara bala'i ba ni wuri kaga in zuba baituka mun shiga mun buge ba wasu karnuka all of the show da kila gani da Mickey the Viper